أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم our head chief Sergeant Mandano, our honorable councillor, the chief of council Kaduna State, one of my father Alhaji Musa Besau, the provost of charity, my dad Alhaji Maazuruma Tafidan Afaka, my fathers, my mothers, my brothers and sisters, our guests that come from far and near, you are all welcome. I want this occasion to permit me to speak our general language here because of some of our old mom and dad. Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Garba Gegu Sardaunan A.G.G, Director of A.G.G Nigeria Limited, kuma baban garkuwa. Assalamu alaikum. Wayansu sun san Alhaji Garba Gegu, wayansu ban san shi ba, suna ji suna ne da suna ko makamancin haka. Za ka yi haɗuwa da ni a hanya, insha Allah ba lallai ka gane cewa Alhaji Garba Gegu ba ne, saboda duk yadda kace don ya tafiya da kai, idan ka amince mu zauna ƙasa mu ci abinci za mu zauna nan mu ci abinci, idan ka yarda mu yi wasan ƙasa duka za mu yi. So ni ba wanda ba na harka, kuma insha Allah ina so tabbatar ma yau bando, saboda irin wannan lokaci ne za mu samu muna jan kunnen matasanmu, especially yan media da sauransu. Alhaji Gegu, ina so ku san ni ba wai ina fitowa a Mando ko dan ina neman wani abu bane, don yau a sani ni haka Allah ya halicce ni. Generally tun da na tashi karami na haka nake, duk inda matasa da youth suke so su kawo cin gaba ina kokarin sa kaina a gurin nan ne, saboda ni baki yau a ce nan ana health can ana health, gobe Allah ya bani dama in gina muku health care wanda duk wanda ya zo ya gani sai ya yaba kuma ya faɗa, kuma a sa Alhaji Garba Gegu ba tare da ina neman kansu ba, ko ina neman kiyama ba, ko ina neman house of raya, ko kuma ina neman wani abu a siyasa ko kuma a sarautar Mando. Duk wani abin da nake a garin Mando ina so tabbatar muku 60% ina yin shi a Kogi State, 40% ne nake muku a nan. Darajar akwai matasa da suke nuna min soyayya ki samu ci gaba a Mando. Idan ka je daga cikin za ka ga masallaci wannan common mosque ingantacciya, ka je hayar gasa za ka gani, ka je hayin balabalo za ka gani, ka je kawo hayin banki ma nan kusa da mu. Amma a Mando ka duba masallatai, ka duba general musulmi, muna nan kuma muna kokarin idan ba ya zo ya fito ana nan ana jifan shi da sauransu, kuma yana kokarin ya ja baya. Idan ba ma samu irin waɗannan mutane, ya za mu samu mu taya 'yan siyasanmu da sauransu mu samu wani abin ci gaba a gwamnatance? Dole sai yutu sun haɗa kai. Don Allah yutu ɗin Mando ba ta kai sanda za mu ware kai ba, Mando ba ta kai sanda za a raba kai ba. Mu yi ƙoƙari mu haɗa kai don mu taimaki Mando gaba ɗaya mu, saboda our generation coming. Yan boko ku kuka ce abinda ka yi yau ba secret ɗinka ba ne, because as I'm standing here, my today's secret is exposed. My next target is my secret, so nobody can know my next target. Don haka ina so kowane lokaci da na zo wannan kanta
tebur saboda abubuwan da yake faruwa, kuma ina so kowanne mu zauna lafiya. So ba lallai ba ne in yi exposing in my lungs. Zan dinga ba da blacklist on my lungs. Alhaji Garba Gegu bai taɓa alkawari ya karya ba, sai dai a samu jinkiri. Kuma ni dan adam ne, na gane Allah ne yake iya duka. Idan kana gana yawa ne ban yi ma ba, ni ba zan yi duka ba. Dole dan yi wa wani wanda Allah ya amince ni gobe kai ma idan ta zo dan yi ma. Allah ne mai duka, duk wanda yake ya isa ku tabbatar zaka samu, shine bai san komai ba. Kuma idan yau ka ce a bar ma mu na bangaren wannan ya dauki wannan bangaren, kai ma nauyi ya sauka a kanka. Amma idan Alhaji Garba Gegu ya su dawo kanka, the pressure come back on your head. Da haka yan uwa, assalamu alaikum, ku yi hakuri da abin da wani taimaka ma charity. Insha Allah kafin in ban prestige to ku yi hakuri, prestige kan zo ba charity ba prestige. So kafin in ban nan zai rubuta shi cikin takarda ba babban sunan nan gaba daya, zai nuna maka mutum 10 abinda na bada. So don haka a yi haƙuri ɗan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.